kuma ƙarya ne a raba ku hanta da jini aure tushen nasabar ku kuma ku sani to me zai kyauta gunku shine hakuri yau dai kun cin manufin ku samun katari in kun kakkara hakin ku za ku yi guzuri sai kun tantance kalar so shuɗi da fari dan wasu sun kasa rabewa ango kai zana tunawa lallai sai ka yi kulawa na san ai za ka riƙewa ango da gani ke ma sai kin ji amarya karki yi fushi dan karshe dan ya ziga ki karki ta shi kin san amsar hikima ce sakar farashi ɗakin aure ki rike shi samu da rashi kin yo sa'a da miji mai kyau ga haduwa mun san zai baki kulawa ba kya tabuwa sannan ribar da kuke so za ta yi daduwa aure na sanya bakake dosi fari ni ma na gamsu da wannan zan share guri zan samu wanda nake so kuma mai hakuri domin in ɗaura ginin so mai guziri aure riba da masoya ni ma sai na shiga gayya kai ma goro maza shirya daɗi aure na masoya ganga da rawa ke ma in kin nutsu juya sunan ki kawa ga yar dangi a amare ta mori uwa tsofaffi sun tafi jere sai ki nutsuwa kamo an gwanki a tare fili ku shigo sunan shukar ku ta baye kun kore zago inda har za ku kiyaye kun girma rago kun rabu labi da iyaye mai zaya rago ni ma tilas na ita bi hanyar shi na zo banza shi za ya buwo bi mun kora zo ganni na ta na dale te ko yanzu ya zo buɗe idanun kuma so ya karku yi gizo aure ribar tafiya ne sannan karin damara ne shi ke bunƙasa mutane mun al'umma igiya ne kowa ya sani mu dai mun ba shi aminta shi ne mafita wadda ka so in ta yi wasa je nemi wata wadda ka ɗau wadda take son fifita wuta ɗauki ta kirki ka rike ta ka zauna da ita ke mace ma duba mijinki